suke yi a tsakiyar titin Allah ya saba ma mutunci. To za mu yi amfani da adilla ta hankali mu tafi yanzu a falsafanci. Shin ya kamata wannan abin da aka fake da guzuma a harbi karsana da shi? To, na farko, mu fara da wannan bidiyo. A hankalce tsakani da Allah, wallahi azim, duk wani musulmi kai ko arne ya san abin da waɗannan mata suka fito suka yi. Wallahi ba aiki bane da ta kamata da mai mutunci. Ba abu bane da ya kamata da addini da mai mutunci da addini. Allah tabaraka wa ta'ala cewa yayi fa khasatan akan mamata. Wa karna fi buyutikunna wala tabarrujna tabarrujal jahiliyyatil ula. Ku saura a gidajenku shi yafi muku alkhairi. Kai a ƙarshe ma mai Allah ya ce wa aqimna salata wa atina zakata wa ati'na Allah wa rasula. Abinda ake bukata da ku kenan. Ku tsayar da sallah, ku fidda zakka ga masu dukiya daga cikin ku wa ati'na Allah wa rasula. Ku yi wa Allah da manzo da'a. To ina da'an annabi sallallahu alaihi wasallam yake anan? Ya ce nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usahunna ka azminatil buqtil ma'ila la yadkhulna aljannata wa la yajidna rihaha wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza kaza. Tsakani da Allah yanzu mu bar sha'anin adilla akan maulidi mu koma a hankalce. Ina addini yake anan? Na tabbatar da ni da kai mai gani da wanda ya riga ya ga wannan bidiyo, wallahi kaddara ma ba ce ‘yar uwan shi na cikin waɗannan da suka zo suna murɗa duwawunsu a titin Gwanna. Kai ko ‘yar wata ne ka gani a hakan nan, wallahi kai kanka ka san cewa bai kyautatu ba. Wallahi azim har tsantsar ranka kai mai kaunan abin nan maulidi ka san cewa wannan abin bai kyautatu ba. To idan da ba ma maulidi dama ba da ta ina za yi wannan? Kun ga ashe kenan in ma an ce adillan shari'a bai ishe ku ba min babu saddi zari'a. Kauce ma abubuwa hakan nan ko ta nan ya kamata a ce an haramta maulidi. Min babu saddi zari'a ko ta wannan hanya na fasikanci da kuka bar 'ya'yanku 'ya'yan ɗariƙa suka fito suke a titin Gwanna. Ka diba ka gani tsakani da Allah ka kuma kallon wannan bidiyo ka gani. Subhanallahil azim. Ga abin da muke yaƙi da shi aka ce ‘yan izala ba su son annabi. Annabi ya mutu, annabi ya bar duniya, ya san yana da waɗanda za su tallafa ma sunnan shi. Shi aka samu waɗansu gurɓatattu suka zo suka rusa, suke ƙara abin da babu shi cikin addini. Subhanallahil azim. Yanzu famo ne abin tausayi ba annabin Allah ba. Sanadiyan da kaga annabi zai tambayi al'umman sha lahira a ce masa waɗannan ba mutanen ka bane, innahum harrafu wa baddalu, zai ce to a yi nisa da su, ba ruwa na da sabila da abin da ya bar mutane a kai an zo an sanja. Abin da annabin rahama ya bar mutane, ya ɗora mutane a kai an zo an sanja. Yanzu ni ba na so mu yi amfani da adilla ta shari'a musulunci, wannan hankali nake so mu saka, mu sanya hankulanmu magani wannan abin da sunan addini. Da ba buɗe ƙofan ba, da ba halarta maulidin ba, ta yaya za a iso wannan wuri?
ku tausaya ma kanku, ku yi wa kanku adalci. Waɗannan abubuwan mu 'yan izala muke hanawa, muke yaƙa, kuke cewa ba ma son annabi. Ta wani irin son annabi kuke son mu yi? Mu ma mu saka 'ya'yanmu su fito titi suna murguɗa duwawu kamar waɗannan fitsararrun? Shi ne son annabin da kuke son mu yi? Ku fito ku gaya mana. Ko kuma mu zo muna yanka abin nan da sunan ana abin nan na maulidin annabi, har mu sako muku bidiyo na biyu, insha Allah ku kalla tukunna. Abin ya yi muni, abin da me ya yi kama, da me ya yi kama. Kunga za a yanka a ce za a ci da sunan addini. Ko dai ba ku gani, ƙato ya ci ya ɗauka yana saka a bakin wani kamar matarsa. Ku dai ba ku gani, wani ƙato duk warin hammata, an yanka mai ya ci ya ɗauka yana saka ma wani a bakin shi kamar matarsa. Waɗannan abubuwan muke yaƙa fa. Ka dai ba ka gani, ƙato ya ci ya ɗauka yana ba ma wani ƙato, shirgime min ƙato. Da me wannan abin ya yi kama? Da me wannan abin ya yi kama? Me za mu gaya ma annabin rahama? Ga annabi Muhammad, ga annabi a kwance a raudan shi a can da kuke gani. Annabi na kwance a rauda a can. Yana kwance a raudan shi. Bai san da waɗannan abubuwan da kuke yi ba. Ku tausaya ma rayuwanku. Wallahi al'azim ya kamata a ce kun tausaya ma rayuwanku 'yan bidiya. A gaskiya an cuce ku, an ɗora ku akan turba wanda bai dace ba. An ɗora ku akan turba wanda bai dace ba sam. Ku saka hankulanku yanzu, ku diba ku gani. Ga addini fa. Daga ina ka samu waɗannan abubuwa? Tsakani da Allah ku yi wa kanku adalci. Kuma ɗan ji tausayin kanku ma. Yanzu ku ce wa Allah me? Yanzu ku fito ku ce za ku ce a'a waɗanda suka waɗannan su ba su kyauta ba. To da ba ku bude, da ba bude abin da ake gudu tun farko kenan. Annabi ya ce ma ƙirƙiran in duk abin da aka ƙirƙira makoman shi wuta ne. Domin ba zai taɓa kyau ba. Ba zai taɓa kyautatuwa ba. Yanzu abin da nake so da kai mai kallo na, nasiha da shawara da zan baka. Nu'man bin Bashir ya rawaici hadisi daga gurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Annabi tsaban tausayin shi ga al'umman shi, duk wani hal mafita shan da ya nuna ma al'umman shi. Nu'man bin Bashir yake ta cikin wannan hadisin in yana labarta masahabbai, ya daga yatsan shi yana jan kunnen su domin su saurara su ji. Yace Annabi sallallahu alaihi wa sallam yace, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun
la ya'lamuhunna kathirun minan nasi faman ittaqa ash-shubahati istabra'a lidinihi wa 'irdihi wa man waqa'a fi ash-shubahati waqa'a fil haram karra'i yar'a hawla al-hima har izuwa ƙarshen hadisi. Nu'man bin Bashir yace annabi tsira da aminci yace halal fa na bayyane, abin da yake halal yana bayyane, abin da yake haram yana bayyane. Baka bukata komin daƙiƙancinka zaka gane. Annabi yace zaka gane. Wa bainahuma umurun mushtabihat, to a tsakanin abin da yake halal da haram akwai waɗansu amrurruka masu rikitarwa, masu ruɗani da ake sanya mutane a kai. Annabi rahama domin ya nuna maka yadda zaka kubuta da irin waɗannan abubuwa, shi yace maka faman ittaka shubahat, in ka guji rikirkito kaga wannan abin hankali bai kama ba, ko kuma wannan malamin ya ce yana da kyau, wancan ya ce bai da kyau, guji wannan abin domin ka tsira wa kanka. Wannan nasiha ne nake muku, annabi maganan annabi nake gaya muku. Kun ce ba mu son annabi, to gashi na gaya muku hadisin annabi ingantacce da duk wani mai son shi ya kamata ya aike da shi. Man ittaka shubahat, duk wanda ya guji abin da rikirkito yake ciki, annabi yayi bai yi ba, wannan su ce yayi wa bai yi ba, a'a ga dalili an ka yayi, wannan can su ce a'a za a iya kamanta da kaza a yi, to guji wannan. Annabi ya ce wanda ya hakan nan istabra al-dinihi wa irdihi, ka kubutar da addininka, ka kubutar da mutuncinka. Wannan shawara na farko kenan. Sha annabi ya zo ya ce maka wa man waqa'a fi shubuhati, to wanda ya sake ya wada a wannan rikirkiton in, an zo an cusa masa kai a'a yana da kyau, ko annabi bai yi ba yana da kyau, aikin alkhairi ne. Annabi ya ce to man waqa'a fi shubuhat, wanda ya fada a cikin rikirkito waqa'a fil haram, to shi ne ya fada cikin haramci. Wannan shine shawarata ga dukkan wani wanda yake ganin shi mabiyin annabi ne. Ku nuna mana son annabinku a nan. Guji rikirkito, guji abin da shubuha yake kai. Shi hadisi na biyu, nasiha ga dukkan wani musulmi, ga dukkan wani mai ganin cewa yana son annabi. Ba ku zo kuna ci da baki ko kuna son annabi ba, ko kuma 'yan izala su ne ba su son annabi. Jabir bin Abdullah ya rawaici hadithi yake cewa anna rajulan sa'ala an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wani mutum ne yazo ya tambayi annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan mutum sunan shi Nu'man bin Qawqal. Yazo ya ce ma annabi, ara'aita idha sallaitu al-maktubat wa sumtu ramadan wa ahlaltu al-halal wa harramtu al-haram wa lam azid ala dhalika shay'a adkhulu al-janna. Nu'man bin Qawqal yake cewa ya manzon Allah, inji Jabir, shin kana gani idza sallaitu al-maktubat, idan nayi salloli guda 5 da suke wajibai a kaina, wa sumtu ramadan, nazo ne azumin ramadana da yake wajibi a kaina, wa ahlaltul halal, na halalta abin da yake halal a kaina, wa haramtul haram, na haramta abin da yake haram a kaina, wa lam azid ala dhalika shay'a, ban ƙara komai akan waɗannan abubuwa ba, a adkhulul janna, shin zan shiga aljanna? Annabi ya ce masa zaka shiga aljanna. To ya kai dan uwa, wannan nasiha nake baka, takaitu da abin da yake wajibi a kanka, kamar da ya zo cikin wannan hadithi, salawatul khamsa, tun da kai ya zama maka dole, a'a kana so kai wani abu makamancin hakan nan, takaitu akan salawatul khamsa, da azumin ramadan da yake wajibi a kanka, da halalta abin da yake halal a kanka, da haramta abin da yake haram a kanka, kada ka ɗora komai a kai. Nu'man bin Qawqal yace ma annabi, a adkhulul janna, in ne waɗannan, annabi yace masa na'am, zaka shiga aljanna. Dan uwa ka tausaya wa kanka. Wannan muna magana ne a dalilin hankali. Yanzu ku diba ku gani, ana happy birthday annabi, an ɗauko abin nan, wani ƙato ya yanka ya ci, yana saka bakin wani ƙato dan uwan shi, ka ce ƴan maɗigo ko ƴan abin nan luwaɗi. Wani sura
kuke ta matsala ma musulunci hakan nan tsakani da Allah?